Oga, akwai abin da na manta ban gaya maka ba. Jagwa, me kake son ka faɗa min ne? Ko kana son ka ce mun angon Ladidi sun bar garin nan? Ba haka nake nufi ba oga, duk da dai ban san tsakaninka da angon Ladidi ba. Da kuma neman da kake masa, amma gaskiya akwai matsala. Matsala kuma? Kamar ta me fa? Kwanakin baya na ga abokansa suna neman sa saboda wata matsala da ya samu ta taɓin hankali. Domin ni kaina sun tambaye ni. Kafin tambaya nake. Allah ya sa na sani. Abokina mutumin muke nema angon Ladidi. Kai abokina angon Ladidin nan ni dama ka san ba magana ke haɗa da shi. Dama shi muke nema Allah kwana 4 wallahi muna neman sa. To wallahi ka ji batun, iya batun kenan dama ni ma. To shikenan abokina sai an jima. To na gode. To za ka ji dai duk da ban san neman da kake masa ba. ke makin san haka zo biyo ni mutaka rawa da ke mai dan tsalle haka ga gida na doka yan mata su mara hudan taka ni yan bidan na so karawar kowa sai ya taka gida da rawa malan in ka gani zance ya kare ga masoya na tara kun gai. Hello? Baby na. Ga na zo kofar gidan ku kin san kin riga kin shiga cikin idanun na wallahi. Amma gaskiya haɗuwar ku yanzu ba ta da Dakata Jagwa, haɗuwa ta da angon Ladidi ya zama dole. Duk wanda zai ce ba za mu haɗu ba, to hukuncin shi shine kisa. Jimana Jagwa, mu ƙarasa kawai ka kai ni gidan abokin nasa. Baya kwari mu rufa ta. Ok, to shi kenan ga nan zan shigo ne. Barka ba. Na sannu ko? Ya gidan? Lafiya kala. Sannu fa. An zo lafiya. Lafiya kala. Ya hanya. Lafiya kala. Sannu da zuwa. Yawa sannu fa. Bismillah wuri. To, bismillah Allah. Hajiya Kairat kenan.
Ya gidan ya kowa da kowa. Lafiya. Kalau Alhaji ya aiki ya kwana biyu ya su mamsi. Lafiya kalau. Suna nan kalau. Lafiya kalau. Cusan. Ya lokaci. Mana ce ni ta ya kwana biyu gaskiya kayi kwana biyu. Wallahi ko ya za. Tun nan da wata ina ga kamar sati biyu zuwa sati uku muka yi waya da kai. Dan ka ce ka je Dubai. Wallahi kin san shi alƙawari ka ne tunda na ce miki insha Allah na dawo zan shigo sai a gaisa. Ne ce to tunda na dawo na ce bari in kokari in cika alƙawari. To Alhaji ai ka kyauta tunda na ka zo na ganka kuma na yi farin ciki da haka. Bari in shigo idan fito ka san ka yi tafiya ne nisa ya kamata ka sha ruwan sanyi. To shi kenan ba damuwa. Wanda nake ta miki labari mun haɗu da shi a shafin nan na zo gaya miki ɗan gayi kai ba ki kai shi ba da mai ko gaskiya kar ki da umarnina ina son ki mama na a dawo lafiya. Alhaji ga ruwan sha. Da kai san da kokari. San da kokari. To Alhaji ga ruwan sha na kawo maka ban samu na sa komai a wuta ba. Amma bari ka sha ruwa ya so in ka dan huta ko da indomi ka samu don dafa mana da sauri. Wallahi ja kai da kake da mutanki ai da yake ba ma da ta zan yi ba. Na zo dai dama a gaisa kake da mutum har ko haka an mutar ba yanda ya kamata na gode fa Allah ya to ba bari dan yi ba ma dan Allah ka sha to shi kenan ba da okay kullum za ka ji. Wallahi ba ɗan sa saboda zan fara ladabi ne tun kafin in tafi. To shi kenan san da wuri. San da kokari fa. Godiya nake bare da gaske. Kana ta sha hanya. So ya za a ta hanya ko yaushe muna kanta. Ko yaushe muna hanya musan yanayin abubuwan nan ko ni da lokacin sa ko ba haka ba gaskiya ka zafi ya yi yawa ina son mai gadi ya dan buɗe min inji gashi dai yana wuce ya mun dan huta kafin ka tafi kake da mu da wannan ba ko me na ga miki ba da ya zani ba to ba hakan ma yayi hakan ma babban albishin da aka ce za ka na? ce ina babban albishin da aka ce za ka mun don na san yanzu komai ya yi daidai ko da ka zo ko ba albishir ya mun daɗi a raina da farin ciki gaskiya ne aikin sani in ba ni kan Allah ba albishir inda na ki ne ba na manta da shi gaskiya hakan na ji daɗi ina son ka ya alhaji na Hajiya kai da kin san wani hanzari ba gudu ba maganan nan na batun auren nan namu to ya ke ganin za mu fito mana yanzu alhaji ba wai dai na kaji ne ban yi magana ba kawai uncle na ne
ya ce zai tafi New kuma ya dawo amma bai sauka gida ko ba. Ya ce waɗansu abubuwa ne suka tare shi a Lagos amma in ya zo duk abin da ke ciki zan ji. Saboda za mu zauna ne mu magana da shi ta fahimta. Allah da shi lafiya. Amin su ma'anin rabar raina. Na gode da yawan fahimtar da kake fahimta duk abin da na faɗa maka. Ya za a aikin san ni fa in dai magana ke ko cikin zuciya kika magana ina gane abin da kika faɗa. Ko a zuciyan kika magana insha Allah in dai kin ayyana a zuciyan ki to ni ina gane abin da kika faɗa. Gaskiya soyayya ta kai soyayya. Ina alfahari da kai a duk yadda nake. Ni ma ina mai alfahari da ke Hajiya Kairat dina. So Hajiya Kairat ni zan yi kokari in lallaba kin san da yake yana da uzurruka da dama. Bari in abin nan. Okay, ba zan taka mu. To shi kenan. Jin nake wallahi kamar ka in tafi. Ya wallahi da na zan kama kawai ba na son ka wuce. To ya za akwai lokaci yayi. Haka ne gaskiya. Shi kenan za abin nan. Amma ka kula min da kai. Ina son ka. Ni ma haka. Ni ma ki kula min da kai. Insha Allah. Allah ya kiyaye. Amin. A gaishe min da sun zo. Insha Allah ya saki. Me gadi a zo a kwashe wannan drink din da ya rage. Adigui Auta! Sisa! Na da ina yin wannan aiki babu wanda makatanga ko tsitsi tsakanin ya sha da ni bai ji daɗi ba balantana kai ba ka iyawa. Duk da cewa kai mai ɓata aiki irin namu ne, to ba ka iyawa wannan aiki ya fi ƙarfinka zai fi maka kyau ka da hannunka. Kuma ba a bani ni da Allah na dogara. Ya kuma cinta amana ƴan uwanta a yanzu. Dodi ladidar da mutane. Kakkara me ni neman kuɗi a yake yi sai na fi kowa kuɗi a duniya. Kuma in baka kare ni ba sai na ga bayan. Auta! Yau ne ranar kashe mai wando! Yau ne ranar kashe mai wando! Yau ne ranar kashe mai wando! Ki je ki kashe kashi! Madugui, sai ni madugui, dugui.
marugugui boka marugugui dugui marugugui wayo talaka tunani a samu shugaba sai talaka kullum bida a samu shugaba rage bashi wayo talaka rage bashi wayo talaka a samu shugaba duba rayuwa talaka na a hayaniya damuwa a samu shugaba rage bashi wallahi duk sai kun bani kuɗi na duk sai kun biya su kowa sai ya rage bashi shugaba samun shugaba rage bashi wallahi kowa sai ya biya bashi ka ci bashi baka biya ba wallahi sai ka biya a samun shugaba shugaba a samun shugaba shugaba wallahi ina nan kowa sai ya biya bashi ina nan kowa sai ya biya bashi rage bashi miliyan 10 rayuwa da na duba tallaka ke cikin wahala babu ce ba shaha yaran suna cikin matsala dubi uba ya dage da nema cikin gida uwa ce ke fama babu sauki talaka da a samu shugaba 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 a samu shugaba wayo talaka shugaba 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 talaka wayo talaka kullum da dadan abin da zai sanya a baka wayo talaka oni wayo talaka ku duba rayuwa talaka na a hayaniya damuwa talaka ya rasa dariya masu kuɗi kun manta talaka na bukata kun je gida kun kwanta kusa gida ga mota tallaka na farauta duk gudanka baka rasa dan uwa talaka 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 talaka
Yau ni zan ga ƙarshenka. Yau ni zan ga ƙarshenka. Ya Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna ma 'yan uwanmu abokananmu barka da warhaka, sannan muna mika jinjina da godiya a gare ku da kuke bibiyar fim dinmu mai suna Zafin Nema. Zafin Nema shiri ne wanda muka fara shi domin ganin yadda angon Ladidi ya fara nema ta yaya zai samu to wannan muna da nuni ne da cewa zafin nema ba zai kawo ga samu ba, ko kuma ka kauce ma hanyar rabbani shi ma ba zai sa ka cimma wani buri wanda Allah bai kai ka wannan matsayin ba. Muna godiya gare ku, muna godiya sosai, sannan muna kira gare ku mabiya fim ɗinmu mai suna Zafin Nema. Muna da tagwayen channel guda biyu, saboda haka muna so da Allah ku taimaka ku bi wannan channel ɗin mai suna Nasiru MB TV da kuma Ɗan Dakin TV, domin channel ne za mu rinka aza muku fim ɗinmu mai suna Zafin Nema ba tare da kuna tambayan yaushe ne zai zo ba. Fim ɗinmu zai rika zuwa muku da ranar Alhamis. To idan kuka yi wannan subscribing din a waɗannan channel ɗin guda biyu, ta nan ne da zaran mun dora za ku ganshi kawai a wayoyinku buɗewa kawai za ku yi ku kalla. Idan kuma ba ku yi subscribing ba sai ku tsaya ne kuna tambaya shin yaushe ne Zafin Nema zai fito. Amma idan kuka yi subscribing da ma'aza za ku gani. Mun gode, ni ne naku Nasiru MB. Kai ya ne? Oga ga kanan abokin angon Ladidin. Kai, ina za ka je ne? Zan je bakin titi ne, an mana rasuwa. Zan je tarbar baki. Kai waye ya rasu? Ayana ne mai gurasa. Mai gurasa? Eh. Oga, abokin angon Ladidin ne ma ya rasu. Eh? Kai, zo nan.